cewa abinda ake nufi idan zamani ya wuce wancan to wanda za su zo bayan su ba za su kamo ilimin waɗanda suka gabata ba wai ana nufin yalwar abinci ba, sai ce wannan ai wani abu ne daban, ko kuma yawan kuɗi a hannu, ba wannan ake nufi ba. Ana nufin da ilimi da tsoron Allah da kusaci zuwa ga Allah ba za a ƙara samu ba, wanda zo bayan su za su zamanto suna wato zaizayewa ne, ana samu cewa ana raguwa ana raguwa ana raguwa ana raguwa, kuma wannan abin bai taɓa canzawa ba. Ilimin da zamanin sahabbai suke da shi na bayan su ba su da shi, dan ilimi ba yawa ba ne, ilimi fahimta ce. Kamar yadda sayyidina Ali aka ruwaito daga wajen sai ya ce al-ilmu nuqta, manufa ɗigo ne. Saboda da a ce za a zauna a ce su yi maka bayanin, yanzu kuma ka ɗau la ilaha illallah muhammadun rasulullah, ko la ilaha illallah muhammadun rasulullah. Mutanen makka, kafiran makka wanda ba su yi imani ba, yanda suka fahimci la ilaha illallah, musulmin yau bai fahimci haka ba. Shi yasa suke cewa aja'al al-alihata ilahan wahida, kuma suka yaƙi manzon Allah akan cewa ba za su ce la ilaha illallah saboda sun san ma'anar abin da suke faɗa, zurfinsa da abubuwan da ya kunsa da abubuwan da ya ta'allaku da shi, ba za ka iya samun wannan fahimtar ba. To haka abubuwa suka yi ta haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV. TV3 tafarkin rayuwa.